Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Kilishin Laure. Yauwa masu kallon mu da sauraron mu ga wata sanarwa ta musamman da za ku ji ta daga bakina. Ku yi haƙuri yau ba ku samu kallon shirin fim ɗin Laure ba season 4 episode 1. Wallahi ba za mu samu damar kawo muku shi ba saboda wasu 'yan ayyuka da suka ɗan sha gaban mu, kun san yanayi. Muna so mu tsaftace muku, mu gyara muku, ku kallo gwanin ban sha'awa. Don haka da Allah muna mai baku haƙuri, a yi haƙuri, a ƙara da haƙuri masu kallon mu da sauraron mu, sai Allah ya kai mu 20 ga wata. 20 ga watan nan da muke ciki, ma'ana ranar Asabar, rana ita yau. Insha Allah za ku kalli Laure episode 1 season 4. Don haka masoya, mun gode a yi haƙuri. Mun shirya, kun san yanayi, dole mu kawo muku abin da za ku ci dariya, ba hawan jini ba walsa. Ku dakace mu kuma ku saurare mu zuwa rana ita 20 ga wata na wannan watan da muke ciki, Asabar karfe 8 na dare, akan manhajar mu na YouTube wato Laure Hausa TV. Ku danna mana subscribe, za ku ga yadda ta kaya Laure da Kilishi. Laure yawa Kilishi, Laure ta yi wa Kilishi rashin mutunci, Kilishi ya yi wa Laure rashin mutunci. To za ku ga abubuwan da aka warware. Laure saboda tsabar son zuciyarta da rashin mutunci da gulmarta da tseguminta, wai ta da kimonsi. Haka Kilishi ya dage, na bugar da ita, na ba ta ƙwaya, na ba ta wiwi, na ba ta kodin, ta sha, ta yi sati ɗaya, kai sati 3 ta yi tana malangaren a gari, ana mata ihu Laure mahaukaciya. Ba haka aka ba masu kallon mu, kun gani kuma kun tilasta ɗin. To ko da ta da kimonsi, ni ma ai na mare ta a gidan Talatu Galan, gidan ƴar TikTok ɗin nan, ba wani mari Laure ba. To ku dakace mu, akwai abubuwa da aka yi tsakanin Laure da Kilishi, tsakanin Taja da matansa, tsakanin Yawale da Laure, tsakanin Kilishi da Monsi. Yau na comedy.